A sakamakon hukuncin da kotu ta yanke a jihar Kano na shari'ar da ɗan takarar jam'iyyar APC wato Malam Nasir Gawuna ya shigar. Hukuncin ya jawo hankalin al'umma sosai musamman 'yan siyasa. Hakan ya sa wani shahararren ɗan siyasa a jihar Kaduna ya yi jan hankali ga al'ummar jihar Kano da su yi tattalin zaman lafiya kuma su zauna lafiya da junansu. To Gawuna jama'a muna kira da jama'an Kano su zauna lafiya, magoya baya wanda suka samu nasara su zauna lafiya su yi celebrating a hankali, amma su sani akwai sauran matakai guda biyu, akwai na appeal akwai na Supreme Court. Kaga kamar shari'ar Atiku kowa ya sani mu muna da nasara, yanzu ma mun tafi Supreme Court kuma da izinin Allah muna da nasara, za kuma a mana adalci a can. Kuma wannan ya zama lesson ga other people waɗanda wasu jam'iyyu suke sponsor ɗinsu zo su ɓata jam'iyyarsu. Jam'iyyar PDP ta makon su komi. Malam bari in gaya muku, ainihin lokacin da an ce jam'iyyar shi ta kore shi, na san akwai sauran na akaba, wato gwamnati na da ƙarfi wai an saci zanen mahaukaciya. Daga kamar munan a Kaduna kaga abinda jama'a suka zaɓa kuma shi muke tabbatar da za a basu, kuma muna da lauyoyinmu masu hankali masu natsuwa. Ai abin da yasa a Kaduna har yanzu aka kasa yankewa, ana ta jan kafa saboda babu yanda za a yi a murɗe mana zaɓe a jihar Kaduna, don PDP ita ne take da nasara a jihar Kaduna. Duka kuma ƙarshen rahoton kenan. Murtala Muhammad, labaran Hamada FM, JKD Talabijin.